Yauwa barkanku da zuwa wannan sabon channel ɗin nawa. Yau dai zan koya muku da yadda za ku yi hacking ɗin account ɗin Facebook, saboda yawaitar hacking ya yi yawa, yadda ake ƙwace mutane account ya yi yawa. Zan koya muku ne don idan an ƙwace muku ku dawo da nagu. Ka shiga Play Store kaman haka, sai ka shiga wajen searching, ka rubuta HTML sai ka searching ɗinta ta farko kenan, ga ta nan ita za ka shiga. Sai ka installing ɗinka idan baka da ita. Already ni daman ina da ita, ga ta nan kuna gani. Kawai open ya rage da na yi. Yanzu kuma zan open ɗin, kuna gani. Gashi nan na shiga open. Gashi nan tana searching za ta buɗe min. Yauwa gashi nan ta buɗe min. Sai ka shiga Google kaman haka, sai ka rubuta Facebook. Gashi nan ina rubutawa. Yauwa na gama, sai na tafi searching kamar yadda kuka gani. Gashi can yana loading. Yauwa gashi nan ya fara buɗewa, ya ma buɗe. Sai ka je ƙasa, sai ka shiga log into Facebook. Gashi nan kuna gani. Yauwa gashi nan ya kawo mu inda ya ce mu sa number, mu sa password. To ba number za mu sa ba, sai mu yi amfani da suna kamar yadda kuke gani. Wani suna ma ya kamata na zaɓa. Gashi nan zan sa Baraman Muhammadu Buhari kawai za mu sa. Yauwa gashi nan Muhammad Buhari. Yauwa sai ka shiga login. Yauwa gashi nan ya kawo mu. Yauwa gashi nan ya ce next dai za mu shiga. Idan kuma ba account ɗin da kake son yin hacking bane, gashi nan ya sa not you, ma'ana ba shi bane ba wanda kake so ka shiga cikin account ɗin. Yauwa sai ka shiga not you, sai ka koma kamar yadda dai kuke gani. Zan nuna muku yadda za ku yi. Dan Allah idan ku mana subscribing ba, ku taimaka ku mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Akwai bidiyo na gaba mai zafi, zan sanar da ku idan mun je ƙarshen bidiyon nan yadda za a yi shi. Yauwa yanzu dai abin da ya rage mi next ya rage mi, saboda wasu da number suke aiki. Ga mashi na ya kawo mu interview upon number, amma again ba number za mu ƙara so. Again dai suna za mu ƙara maimaitawa. Bari dai mu ga wa ya kamata mu samu. Muhammad Buhari dai za mu ƙara maimaitawa again. Ku gani dai yadda ake yi really abin. Bara mu gani. Bara in rubuta Muhammad Buhari. Gashi nan zan zaɓa. Yauwa gashi nan kamar yadda na gaya muku, na sa Muhammad Buhari. Na ma tafi searching yadda kuke gani. Yauwa gashi nan duk wani suna mai relation da Muhammad Buhari gashi nan yana nuna muku kamar yadda nuna muku. Gashi nan to just dai mu dai na saman za mu ɗauka. Ga wani ɗan blue can a gefe, shi za ku danna. Na hannunku na dama blue kenan, shi za ku taɓa. Gashi nan ya kai mu gurin. To gashi nan ya kawo mu gurin. Yanzu idan ka shiga next zai ce zai tura code zuwa email ɗin Muhammadu Buhari nan, tunda ba account ɗinmu ba ne. Hacking za mu gwada a kan shi mu ga, don a nuna muku yadda ake yi. Yanzu da ka taɓa next zai tura code zuwa email ɗin Muhammadu Buhari. To so dai kada mu damu da wannan code ɗin da za a tura. Zan nuna muku yadda za ku yi. Gashi nan na ma sanda sun tura mai code. To kada ku damu. Ga wasu 'yan ɗigo can a sama guda 3 ne. To su za ku taɓa kamar yadda nake nuna muku haka. Kada ku damu da code ɗin da aka tura mai. Kawai ku taɓa ɗan ɗigon can guda 3 na kusa da ɗan aran can da guguna. Yauwa gashi nan edit page source na 3 kenan, shi za ku shiga kamar yadda na nuna muku. Gashi nan ya tuno muku wani tarkace. To tarkacen nan ku yi copying ɗinsu, sai ku je ƙasa, sai ku yi tick. Idan ku yi copying ɗinsu, ku goge su daga tarkacen duka daga gurin. Gashi nan kun yi copy, to sai ku goge su gaba ɗaya daga gurin dukansu kamar yadda na yi nima. Yauwa gasu nan ana gogewa. Yauwa yanzu abin da ya rage kawai ku yi posting ɗin wannan tarkacen da kuka yi copy a gurin, a ƙara maimaita su a gurin. Gashi ne dai kamar yadda nuna muku. Yanzu zan yi posting ɗinsu a gurin. Gashi nan ma na shiga na yi posting ɗinsu. Kun gan su nan a gurin yadda kuke gani. Na yi posting ɗinsu. Gasu nan kuna gani. To so dai yanzu dai ga wani ɗan aro can a sama mai ɗan kibiya ya akwata haka. To shi za mu taɓa kamar yadda kuke gani na yi.
yauwa gashi nan na taba ya kawo mu choice new password, choice gashi nan confirm password. To yanzu dai idan ka sa wannan zaka shiga cikin account din. Harking ya gama yiwa. Wannan bawan Allah ba za mu yi mai harking ba dan zalunci ne. Na nuna muku dai yadda za ku yi dan Allah dan Annabi. Kada ku je ku kwace wani account. Na yi ne dan idan an yi maka harking ka dawo da account ɗinka da aka yi harking, shine nuna maka. So dai ni dai sunana Abba Usman Bichi, wanda aka fi sani da ɗan gayu Abbati Bichi. Na gode da wannan kallon bidiyo na. Dan Allah ku danna mun subscribing sannan ku danna mun ƙararrawar sanarwa. To dai abinda na ce zan faɗa muku hanyar da za ku bi ita ce a bidiyo na gaba zan kawo maka yadda za ka tura mutum sako ko da yayi blocking ɗinka a WhatsApp. So da yawa 'yan mata suna yin block ɗin samarinsu a WhatsApp. To zan kawo hanyar da za ka iya cire kanka daga block ma ka tura mata sako ta yadda kake so bayan ta yi blocking ɗinka. Ni ne naku Abba Usman Bichi, wanda aka fi sani da ɗan gayu Abbati Bichi. Na gode.